je dilai abu ajiki babu mai khushi daji sai gake akace duniya ana ta wale kaiwa ana rawa biki tau in bai je dilai abu ajiki babu mai khushi daji sai ba kuma masu gurma wannan shi nan mai albarka na lafiyar jarirai da ƴan yara wannan rana ta yau muna so mu dudduba abin da ya danganci matsaloli da ake fuskanta lokacin shayarwa kasancewar bayan an haifi yaro babu abin da yake bukata irin nuna uwa nuna uwa shi ne kaɗai yake bukata a lokacin da aka haife shi ko bai da matsalar uwa ba ya bukata domin mai bincike ya nuna cewa nonon uwa ya ishi yaro a rika shayar da shi daga lokacin da aka haife shi har zuwa wata shida ba tare da ko ɗora uwa ba kuma wannan yaron ya fi samun ingantacciyar lafiya so da haka lokacin da ake so a shayar da yaro daga haihuwarsa ne zuwa wata shida wannan yana da muhimmanci sosai to kasancewar wannan yanayi na shayarwa da ake so akan fuskanci ɗan wasu matsaloli a wajen shayarwa nan wanda ke matsalolin nan kuma za a iya samun su daga kowane irin ɓangare za a iya samun su daga ɓangaren yara za a iya samun su daga ɓangaren ita mai shayarwa to amma wannan dukkansu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya domin ya kasance mun duba matsalolin kuma mun ba da shawarwari na abubuwan da ya kamata a yi a gida kafin a garzaya a je asibiti domin duk wasu matsaloli da ake fama da su kada a zauna a gida ba tare da an je an nemi shawarar masana ba sunana Abubakar Bintu Yawa kuma mataimakin shugaba a makarantar ta Amina Kano da ake ba da horarwa dangane da kwarewa a ɓangaren kula da ƙananan yara to idan muka dubi matsalolin da uwa take fuskanta wajen shayar da ɗanta shi kansa za a iya kasa shi kashi akwai ɓangaren da ya shafe da ita kanta a matsayin shi na uwa na jikin sassan jikinta gaba ɗaya akwai kuma wani ɓangaren da ya shafi shi kansa nonon da ake da take shayar da shi wannan matsaloli ne guda biyu idan muka ɗauki ɓangaren matsalar da uwa take fama da shi watakila wajen samun ingantaccen shayarwa shi ne na farko za a iya samun damuwan nan ko kuma tsoro ko kuma rashin kwanciyar hankali ko rashin nutsuwa wannan abu ne wanda yake a dubbe guda ɗaya wanda yake kuma maganin su kara ɗaya ne da yawa idan aka sami farkon shayarwa ga wacce ta haihu za a ga cewa tana zuwa da tunane-tunane iri-iri cewa shin shayar wannan yaya za ta kasance shin akwai zafi akwai ciwo menene ta irin wannan damuwar da rashin nutsuwa da mai shayarwa take fama da shi yakan kawo matsala wajen shi kansa gudanar nuna da yaro zai rika shayarwa shi zai rika samun yana sha domin ne domin nutsuwa da kwanciyar hankali yana taimakawa wasu sinadarai ko kuma wani ɓangare na ƙwaƙwalwa da yake fi so sinadarin da zai taimaka wajen gudanar da wannan wato wannan nuni so haka idan aka samu matsala a wajen aikin wannan ɓangare da ƙwaƙwalwa da yake ba da tasiri wajen zuwan wannan sinadarin da zai zo ya taimaka wajen zuwan nono to akan samu matsala wanda yake kuma rashin kwanciyar hankali da rashin nutsuwa yana taimakawa wajen ya kasance wato wannan ɓangare da ya aiki sosai ba shi yasa ɗaya daga cikin babban abin da ake ba da shawara shi ne ya kasance musamman mashi ya ba da gudunmawa sosai wajen ba da wajen wato ya tattashi ita mai shayarwa ya bata nutsuwa ya kasance duk wani abin da zai kasance na damuwa ne an mata maganinsa domin wannan zai taimaka sosai wajen ya kasance an samu gudanarwar nono inda wato yaron ne zai bi samu wannan yana da muhimmanci musamman ga ɓangaren su mazaje su ba da gudunmawa sosai wajen samun nutsuwar masu shayarwa domin rashin samun nutsuwa su babban matsala ce idan ba su samu nutsuwa ba to za a iya samun nonon nan ba zai zo ba idan nonon nan bai zama kuma matsaloli za su yi biyawa ba
kai kanka a matsayinka na uba zaman lafiya kwanciyar hankali da shi ne nuna mai kyau in mai ruwa ka yi ta fama da matsaloli kenan domin rashin lafiya ce za ta da lokacin da aka ce yaro bai samu shi cikakken nono da zai sha ba to kuma matsaloli za su yi biyuwa ba ya kasance kuma wato ya kare da rashin lafiya wannan matsala ta farko kenan sannan za a iya samun matsala wajen shi kansa wato rashin lafiya idan uwa ba ta da ingantacciyar lafiya to dukkan sassa na jikinta ba zai aiki sosai ba da rashin samun ingantaccen aiki kuma na jikinta gaba ɗaya to zai kawo tangarɗa wajen shi kansa nonon ya rika gangarowa da zo inda yaro zai samu sha saboda haka duk wata irin rashin lafiya da uwa take fama da shi sai a yi ƙoƙari a yi maganinsa kafin ya kasance wato yaro ya samu an samu matsala wajen shayar da nono saboda haka a kula da lafiya duk kuma rashin lafiya a ce a yi magani domin a samu sauƙi ya kasance wato ta samu dama inda za ta rika shayar da kanta sannan matsalar da za a iya fuskanta a ita kanta wato wajen uwa ɗin shi ne ya kasance wato tana samun yunwa duk uwar da ba ta ci abinci sosai ba ba ta sha ruwa sosai ba to tabbas akan samu matsala wajen mazogwaro duk da yunwa yakan samu a wajen uwa duk ƙanƙantarsa duk irin rashin lafiyarta to amma nagartarsa da yawan zuwansa ko ba zai isa ba idan ta zo ba ta samu cikin koshi inda ba ta nuna zai ba saboda haka wai ya kasance ku duk irin taimakon da za a yi mata ta ci ta sha sosai idan ta ci ta sha sosai ta samu nutsuwa to nono zai gangaro yaro kuma zai samu sha ko zai kasance wato ya samu ingantacciyar lafiya to wannan su ne kaɗan daga cikin matsaloli wanda suke samu ita uwa abinda idan ba ta gari wato na jikin sassan jikinta gaba ɗaya ga abubuwa da yawa amma waɗannan guda uku in aka kula da su wato zai taimaka sosai ya kasance wato an sami gangarowar nono inda zai kasance nono da zai samu idan kuma ya kasance aƙalla ita uwa aka kula cewa nono ba ya zuwa babu wannan matsala ta damuwa babu matsala ta yunwa babu matsala kuma ta rashin cin abinci wato rashin samun nutsuwa to abin da wajaba shi ne kada a zauna a je a nemi shawara ta masana domin ya kasance an bi a hankali an ga ta wace hanya ce wato ake samu domin me domin akwai matsaloli da yawa da za su iya hana zuwa nono shi kansa a ɓangaren lafiya da uwa misali shi kansa wannan hanya ko kuma wannan ɓangare na ɓangaren ƙwaƙwalwa akan iya samu wanda yake wato taimakawa ya feso sinadarin da zai zo ya ba da damar zuwa nono shi kansa wato akan samu matsala a wajensa akan samu rashin lafiyarsa akan samu ko kumburi ko wani abu wanda zai hana shi wannan aiki sosai wanda yake wannan kuma duk za a ga cewa waɗannan matsalolin wato babu yunwa babu ƙishirwa babu wato damuwa duk da haka kuma nuna baya ba amma idan aka je za a iya bincike a zurfin bincike a ga cewa mene ya kawo cewa duk da dai babu waɗannan matsalolin da ke ta ɓangaren kuma sannan nuna baya ba na ɗaya sannan daga cikin ɓangare wato na abin da ya shafi uwa shine abin da ya danga shi kansa nuna ba daga babban matsalar da ake samu shine waɗanda ba su je wajen awo sun sami ingantaccen awo ba na shi ingantaccen awo domin za a iya samun wasu su je awo ɗin amma kuma ba a sami ingancin awo ba so daga ingancin awo yana taimakawa sosai ya kasance idan an zo wajen shayarwa an samu sauƙin wato shayarwa kuma a samu wato shayarwa ta inganta misali ɗaya daga cikin abubuwan da ake dubawa idan aka je wajen ɓangaren awo shine ana so a duba jikin ita wato mai ciki gaba ɗaya daga cikin sassan da za a duba shi kansa za a nuna ɓangaren nonon nan shin nonon nan akwai matsala da za a iya gyara ba kafin lokacin haihuwa to akan samu wasu cewa duk da ne suna zuwa awo to amma da yake sami awon ingantacciya sai ya kasance sun zo wajen haihuwa ko bayan sun haihu wajen shayarwa kuma ya zo da matsala domin me an zo an ga shi kansa wato tsinin maman ma gaba ɗaya bai fitowa wato kasancewar rashin samun fitowar tsinin mama ba zai ba wa yaro dama ya kasance wato ya kafa bakinsa idan ya kafa bakinsa ya riƙa zuƙan nonon nan sosai wato inda zai riƙa fitowa ba domin a ƙa'ida yadda tsarin halittar nono yake shine za a ga cewa yana da wato tsini da kuma shaci wannan shacin guda na sama da na ƙasa nan ake so wato yaro ya kafa bakinsa idan ya kafa bakinsa a nan zai kasance wato tsinin maman wato yana yawo a cikin bakinsa ba shi ke so tsotsa ba saboda haka wannan yawon da yake yi
idan ya so so nuna ya so tsananan kowani nuna zai kama masuwa ina fitowa yana fitowa yana fitowa yana fada shin bakin sai na gangarawa yana hadewa to idan ya kasance nuna shafaffe ne bakin so haka ko da abin a ce ya kafa bakin sa daidai nan ba zai kasance wato nunan yana fitowa ba so daga za a iya samun matsala idan ya kasance shafaffen nono ne tsinin wato shafaffen tsinin mama ya kasance wato shi babu wannan dan tsinin da wato yaro zai ga shafaffe shi so daga daya daga cikin abin da ake kula da wannan shine tun kafin ya kasance wato an zo wajen awo akwai kuma lokacin awo za a ba ta ita shawarar cewa za ta sa wato babban dan yatsan ta kuma wato wato duk wannan yatsan ta ta rika murzawa ta rika murzawa tana dan jawo shi tana murzawa tana dan jawo shi hankali tana murzawa tana dan jawo shi hankali a hankali to wannan zai taimaka ki kasance wato tsinin yana karuwa yana karuwa yana karuwa kafin a zo lokacin shayarwa sai a ga ciwon nonon ya samu inda za a iya shayar da shi amma duk da haka a kowane lokaci aka kula da haka ba a makar za a iya ci gaba da farawa ya kasance to ana murzawa ana murzawa ana murzawa ana dan jansa ana murzawa a hankali a hankali inda ba zai zafi ba ana murzawa ana ja hankali ana murzawa ana sha kuma duk da haka a ci gaba da bawa yaron yana sa bakin sa cikin yana da to wannan zai taimaka sosai ya kasance wato yaron ya samu a sha ba to daga ɗaya daga cikin matsalar da ake samu bayan ita kanta lafiyar uwa ana samun matsala ne ya kasance wato kan tsinin mamun wato shafaffe sannan daga cikin abin da za a iya samu na matsala wanda ya shafi uwa a ɓangaren nonon ta shi ne ya kasance wato akwai kumburin nono wannan kumburi yana zuwa idan ya kasance wato nonon yana zuwa amma ba a iya karar da shi idan yana zuwa ba a iya karar da shi zai kasance wato nonon ya kumbura duk da kumburin kala biyu ne akwai kumburi wanda nonon da yake taruwa a ciki bai fito ba akwai kuma kumburi wanda yake tsokar jikin maman ciki ke kumbura to idan shi wanda tsokar maman ciki ke kumbura amma ruwan nono bai taru ba to wannan akwai magunguna da ake asibiti sai mutum sai a je asibiti domin a duba a ga wani irin magani ne ya dace a bayar amma idan ya kasance wato a'a taruwan nonon ne ya kumbura nonon to wannan idan aka samu tawul sai a sa a cikin ruwan dumi sannan sai a ga zandana shi ɓangaren nonon sannan kuma a sami dabara da za a rika matse shi idan za a yi zai iya yiwa da hannu a rika kokari suna dan matsowa a rika matsawa daga daidai su saman bakin nan kada ta karkata kai hannun ta can karshen ɗanin nonon a daga ɓangaren abin da ya shafi wato wannan bakin inda ya kewaye nonon shi za ta rika matsawa a hankali yana matsawa yana fitowa sannan kuma akwai abin da ake sayarwa wanda ake kira sandas pump wato abu ne kamar pompon da ake amfani da shi wajen matso nono to da ka an ka ta amfani da shi kusa za a ka matso shi ana matso shi ana matso shi sai a rage ba domin barin sa a ciki zai ƙara zafi kuma zai hana wato zuwan mutuwa so da wannan ɗaya daga cikin matsalolin da ake fama da su kenan wato a kumburi idan wato nono ne ta sannan aka iya samu shi kansa wato bakin nono ne tsatsagi wannan tsatsagen ba bakin nono tana zuwa saboda abubuwa da ɗan dama amma daga ciki shine bayan wa yaro ko ba wa yaro tsinin nonon kadai yana tsotsa maimakon a ce wato ya kama bakinsa gaba daya a sai ya kasance iyakacin kan tsinin yake tsotsa to idan yana tsotsa wani iyakan nan to kan zai iya kan nonon zai iya tsatsagewa sannan daga ciki shine idan ya zama ana ba yaro nonon yana sha ba tare da nonon a ciki ba wato nonon ya kare kadai ba ku komai a ciki sannan kuma ya zuba to wannan zai yi zafi kuma zai iya ba wa dama wato wannan wajen wato zai iya tsagewa so da yana da kyau a kula da shi so da idan nonon nan ya tsatsage ba ki nuna ya tsage to ba a ba da shawarar shi a ba ya ga sha domin zai iya tsatsagewa bayan ya tsatsage zai iya yin jini kuma zai iya zubar da ruwa a ciki ruwan mugunyan ka so da abin da ake so ne a rage kokari ana matsewa ana matsewa ana zubarwa in ya so ana matsewa shi kuma sai a cewa ba shi daya a haka in ya gama warkewa tunda za a je asibiti kuma za a ba da magunguna to zai warke in warke sannan shi ma sai a ci gaba shi to amma ka ba a so a ba shi a lokacin da yake a tsagen ko kuma yake zubda ruwa ko yake zubda ruwa sai a kiyaye wannan to ya iyaka daga cikin abin da ake so shi ne za a iya amfani da ɗan mai haka wato ana shafawa a gefe kafin ya kasance a tsage idan ya fara yin zafi to alamar ɗin daga zafi ne zai iya zai iya tsagewa so da za a yi ɗan shashafa mai haka mai kafin yaro ta zo fara sha
To amma kuma hanyar zuwan nonon sai ya kasance wato ko na biya to shi wannan zai iya yiwa dunkule ne na kunan ne shi kansa wato nonon da itagu wato ya hana shi zuwa za ka cewa a hadittar mama wa'annan kaman jijiyoyi ne haka wa'anda suke gangarowar nonon idan ya gangaro sai zai tare ana idan ya tare ana yaro ko sai buka ne zuke shi cikin sai so da haka yana zuka yana tawo yana gangaro shi sa da yaron yake duka daga nan haka saman wurin da ya kamata ya dace ba abin nan ya fi zuwa amma wanda yake tsuka iya nan kadai to ba ya taimakawa wajen nan marogon nuna domin iya kusan wanda ya tare kawai shi zai zuke kuma da ƙarshe ya ta tsotsar fata kuma ta zuke ta tsagi sau da haka wannan abin idan ya taru zai kasance nonon ya gangaro amma ka iya fito ba ya iya gangarowa inda zai tara a zuba ba sau da haka wannan tuttushi wanda yake yi sai ya kasance ya hana shi zuwa nan ba sai da zuciya kumbura nan kuma babu nan to da abin da ake so a ne shi ne idan mace ta kula da haka saboda za ta ɗan jiwo ɗan kulle kaɗan kaɗan haka to da haka sai ta rika ɗan matsa shi rika ɗan shafa tana matsawa a haka dandanin mace zai iya a gajewa kuma da ta ci gaba da shayar da ta don ci abin da yake faruwa wannan kuma a sa breziya ne wato ta matse jiki wato zai iya kawo wannan ko kuma ya kasance wato a dare a shayar da yaro duk irin wannan na iya kawo sai wani hadisi ake yi irin wannan kada a duk mai shayarwa kada ya kasance ta sa matsala ta sa wato breziya ta sa ta matsi jikin ta inda zai kasance wato nonon ba zai iya a gangarowa sau da haka to wannan su ne kaɗan daga cikin matsalolin da ake iya fuskanta a lokacin da misali ga ɓangaren mama wajen shayarwa sai dai nasiha don Allah kada ya kasance mace tana fama da ciwon nono a ce wanda za a kai ta asibiti ya mata magani ba wannan dubban kuskure ne ba karami ba da yawa wasu suna can fama cewa in dai ana ciwon nono ciwon daji ne ba a magana zancen daji a ciwon nono abu ne a zahiri a fili cewa ga abubuwan da suke kawo ƙwayoyin cuta ne suke kawo su kumbura nono ba daji ba ba iska ba ce ba kuma ba rashin lafiya ne sosai kamar yadda ake kowar magani sau da haka yana da kyau al'umma a kula duk lokacin da aka ce mace ba ta da lafiya kada a ce wani jeji tana fama da ciwon nono jeji ko kuma ai babu da mata ta kai sirar za a yi magani ba da yawa ana samun matsaloli haka a sirri domin barin wannan zai kasance a kwayan cutar ne idan suka taru su sake komawa kuma su shiga cikin jinin ta idan suka shiga cikin jinin ta gaba ɗaya kwanjo za su iya baibaye ta ya kasance kuma in ba nisan kwana ne da ita ba sai ya kasance kuma to an zo an samu ajiyar da yawa an samu irin wannan sai da haka jama'a a kula da irin wannan wannan shi ne ɗan daga cikin abubuwan da kuma za mu yi na abin da idan ganci matsalolin shayarwa daga ɓangaren uwa mu gamu da ko a kuma abin da ya danganci matsalolin shayarwa daga ɓangaren jariri assalamu alaikum